ga babu tun. Salamu alaikum. Alhamdulillah baba. Alhamdulillah baba ya Abuja. Wallahi wai cewa wai wallahi wai ba shi da jarinsa ya karye wai na ba shi gangaliyan dubu. Ɗan gwatan ne wai jarinsa ya karye wai na ba shi gangaliyan dubu je ya faɗa mu. Wannan kai ya sa. Ai ba damuwa za a iya bashi za a iya bashi. Yana ina yana kogin ko kuma yana ina ko yana Abuja. To haɗa ni da shi haɗa ni da shi. Salamu alaikum Ali. Tashi lafiya ya akai. Kai shi kenan dan ka faɗa matsalar jarinka ya karye kuma ka ce na baka gangaliyan dubu za ka zo kana faɗa mu. Wai Ali dan gwata ba cewa ne zan baka. Wata kan Ali kaji isa fa. Ali. To ranka damu mana Ali.